للصحابة لا مثيل لعزمهم هم سادته الدنيا هدى وفعالا ومواقف مثل الجبال قد انجلت وشمائل منهم زكت أفضالا الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا هم قدوة بهداهم فلنقتدي وبنهجهم نستشرف الأجيال. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها مسكالو وننتشى من البركة تشى من أفريقيا TV3 muna yi Allah subhanahu wataala godiya da yake haɗa mu a cikin wannan darussa masu magana akan tarihin sahabban Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yau kamar da muka bayani zamu yi magana akan ɗaya daga cikin sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya wahala kafin ya samu shiga musulunci, bi ma'ana wanda yayi ta bin diddigin addinai har sai da ya kai ga addinin gaskiya. Wannan mutum shine Salmanul Farisi. Salmanul Farisi, kamar da muka sani cewa da tarihi ya nuna cewa mutanen Farisi sun kasance masu bauta ma wuta, to ya kasance ma'aifin nashi yana ɗaya daga cikin wanda suke kula da wannan yasa wannan wuta. To Salmanul Farisi ya zamanto bayan ya girma shi ma ya zamanto yana kama ma'aifin shi wannan aikin na wannan bautan da suke na wuta. To a wata rana Salmanul Farisi ya hita zai je wani waje, wani aika da uban shi ya yi mishi, kawai sai ya ji wasu sauti na tashi da wasu abubuwa dai da bai saba ji ba. Yana leƙa sai ga wasu mutane ne kamar suna wani nau'i na ibada wanda ya saba mana su, ashe mutanen masu addinin nasara ne. Da ya tsaya ya tambaya sai ce su kuma wannan su waye, sai ce ai wannan su mutane masu bauta ma abin ga addinin nasara ne su. Salman al-Farisi da ya ji haka yace to shi wannan asalin addini a ina yake? Sai aka ce mai ai asalin addini ne yana Sham, a garin Sham yake, amma wannan wasu bangare daga cikin mutanen garin nan ne su ma suka bi wannan addini. To abin sai ya birge shi, ya kayatar da shi, ya shiga ya ga yadda suke wannan bauta tun wannan lokaci sai lokacin da rana ya faɗi yana nan yana yi ta dubin yadda suke wannan bauta nasu. To daga bayan haka da ya zo gida kawai sai ya gaya ma uban nashi ya ce me ya tsayar da shi kuma ya faɗa mai gaskiya, a zan hita ne sai na haɗu da kaza wasu mutane masu kaza kuma gaskiya na ga cewa addinin su ya birge ni. Uban na sai nuna a babu wani addini ai na gaske bancin wanda kake yi wanda muke nan gai na bautan wutan nan, saboda haka harka je ya shi kuma nuna cewa ma uba a wancan ga yadda ya ga suna ibadan to ya fi wannan addini. Daga nan uban da ya ji tsoro akan haka sai uban ya kame shi ya hana shi hita a gida. To Salman Farisi dama da ya je aka ce ai mutanen Sham sai ne asalin wannan addini yake, sai ya sa ya tambaye wasu cewa da Allah duk lokacin da suka ji cewa akwai tawaga masu zowa daga Sham za su koma su yi mai bayani. Haka aka yi, wata ran aka ji labarin haka, da ya ji labarin haka shi ma kawai sai ya buɗe kansa ba tare da ma'aifin nashi ya sani, ya gudu ya bar wajen, ya je wannan gari na Sham. Da ya je wannan gari ya je wani coci, wani malamin coci ya same shi ya ba shi labarin shi. Wannan malamin coci ya zama ya ɗauki Salman al-Farisi kamar ɗan gida, yana kama mai aiki da sauransu. To ashe wannan malami macuci ne, duk wani taimakon da yake ce a bada za a yi maka kaza, a bada za a yi maka kaza, ashe yana nan ga tara ma kanshi shine. Salman Farisi ya ga dai wannan addini ga da yake, amma wannan malami nasu na wannan addini hankalin shi bai kwanta kan shi ba, ya ga cewa baya da amana da sauransu. Har lokacin da wannan malamin ya rasu, Salman Farisi da ya rasu, mutane suka zo suna yi ta rasa babban malami mai kaza mai kirki, yake musu a'a ko abada, ai wannan malami ga sirrin shi da yake, ai duk abubuwan da yake tambaye ku kawo da abubuwan da yake yana tara ma kanshi shine. Ya je nuna musu inda yake tara wannan abun, da su ga haka suka gane cewa lalle wannan mutum ya cuce su. Anan suka nada wani mutum, wannan mutum da ya hau a takaice shi ma Salman Farisi yana mai hidima har sai lokacin da rasuwa ya zo masa. Salman Farisi ya tambaye shi to ina za ka yi min nasiha ko wasiya, zan je wurin wani, zan je yanda zan samu wannan addini na rinka zamanto ina mai hidima. Ya yi mai wasiya zuwa ga wani, haka ya je ruwan wannan mutum shi ma lokacin da mutuwa ta zo ma Salman Farisi ya tambaye shi a ina zai mai wasiya, ya yi mai wasiya zuwa ga wani, haka har sai ƙarshen malamin da ya tambaye shi lokacin da mutuwa ya zo mai to ina za ka yi min wasiya,
yace to yanzu dai doron ƙasan nan babu wanda ya saura mai bin irin addinin ga namu, amma akwai wani mutum wanda zai fito daga wasu ƙasashen larabawa. Wannan mutum zai zo da addini na irin na annabi Ibrahim, wanda wannan mutum zai kuma hijira daga inda yake zo wani gari, wanda wannan gari akwai uwayen dabino da yawa a wannan gari. Sannan wannan mutum alamominsa, bancin alamomin da na gaya ma da zai zo wani gari wanda da uwayen dabino da yawa, Madina kenan, yake kuma wannan mutum baya kin sadaka, amma idan an bashi hadiyya kyauta wanda ba sadaka ba yana ki. Saboda haka yace kuma wannan mutum yana da wani tambo a bayansa tsakanin kahudunsa guda biyu, wanda wannan tambon nan tambo ne na manzantaka. Saboda haka Salman Farisi da ya ji haka ya yi iya kokari yadda zai yi ya zo wannan gari. Haka ya yi ta yi a tarihi da ya nuna, tun da tarihi yana da tsayi sosai, har sai da ya samu kanshi garin Madina. Da ya samu kanshi garin Madina, wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kuma yana Makka, bai fara hijira ya zo garin Madina ba. Salman Farisi ya zamanto yana hidima ma wani wanda ya zamanto daga cikin attajiran garin Madina masu noman dabino. To a nan dai Salman Farisi yana wannan hidiman, kawai sai ya ji labari cewa ai an ce wannan manzan ai zai yi hijira ya zo wannan gari. To daga nan sai murna, Allah ya sa wannan dai da aka bani siffan shi shine. Yanzu dai garin da aka ce min ciki zai yi hijira, to ina tsammani wanga garin shine, domin wannan garin akwai uwayen dabino sosai. Shi dai mutum ne mai neman gaskiya, mai neman shiriya, mai neman addinin da zai tseratar da shi a gobe kiyama, kuma alhamdulillah ya samu. Saboda haka da ya ji haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ji labari manzo Allah zai zo ya yi hijira ya zo garin Madina. Salman Farisi yana aikin uwan dabino wannan lokacin, kawai sai ya ji labari ai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan ya shigo garin Madina. Ba irin murna da Salman ya yi ba a yi kwatanta shi, yana ga ce Allah dai ya sa wannan mutum shi ne kaza kaza. Sai lokacin da aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya sabka garin Madina, aka yi wasu hidindimu da sauransu, hankali ya kwanta, masu zowa su gaisa sun zo da sauransu, da komai ya idasa. To a wannan lokacin Salmanul Farisi sai ya zo kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara, yana ɗauke da dabino tare da shi. Dabinon da yake ɗauki tare da shi yana so ya gwada ɗaya daga cikin alamomin da aka faɗa mishi cewa wannan manzon baya cin sadaka, amma hadiyya wanda aka bashi wanda ba sadaka ba, kyauta wanda ba sadaka ba ne, wannan yana cin wannan, amma sadaka baya cin shi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, kawai sai ga Salmanul Farisi ya shigo, ya ga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce mishi ai ga wanga kyauta ne da aka bani, sadaka ne da aka bani, to ni kuma nake bar na raga na zo na ka muku wanda kaman kuma za ku samu abin da za ku ci a gare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karbi wannan dabino ya aje gaban sahabbai, yace bismillah a ci. To Salman Farisi yana nan yana kula da manzo Allah zai ci wannan abin ko baya ci. To sai ga cewa manzo Allah bai sa hannu cikin wannan dabino ya ci ba, sai ce to dai kenan na gane wannan mutum baya cin sadaka kenan ina ga ɗaya daga cikin alamomin da aka faɗa min kenan. Aka yi kwana biyu kuma Salman Farisi ya ƙara ɗauko dabino ya zo da shi, ya ce na lura cewa kaman ba ka cin sadaka, saboda haka wannan kyauta ne da aka bani, hadiyya da aka bani, ina son nima na baka ya zama to kaman hadiyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya karbi wannan abin ya aje a gaban sa, yake yi sahabban shi bismillah, sai ya sa hannu yana ci, sai yake biyu kenan, yake saboda haka kenan baya cin sadaka, yana cin hadiyya, kyauta wanda ba sadaka ba. To haka kuma Salmanul Farisi yanzu akwai saura alama ɗaya yana so ya gane wannan alama, shine tambon da ke jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana so ya gano wannan tambon nan. Saboda haka da suna zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zama to yana rinka lallekawa, yana leƙa ya gani bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ganshi manzo ne, sai ya gane me Salmanul Farisi yake nema, sai gane Salmanul Farisi me yake so ya gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dan jaye mayahin nashi da ya ɗora, sai dan jaye shi kaɗan ya rataya, dan ya zamanto wannan wurin da mayahin ya rufe Salman Farisi ya gani. Salman Farisi sai ya ga wannan tambon, da ya ga wannan tambon sai ga cewa to lalle wannan mutum shi ne. Ya zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tarihin yadda ya yi tun farko har zuwa yanzu.
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbe shi da hannu biyu, ya shiga cikin musulunci kuma aka yi maraba da shi. Wannan shine tarihin Salmanul Farisi. Wannan shine tarihin Salmanul Farisi, wanda ya zamanto ɗaya daga cikin mayyan gwaraza, ɗaya daga cikin mayyan waɗanda suka yi hidima ma wannan addinin musulunci, wanda ya zamanto ma wasu maluman tarihi ke nuna cewa ai lokacin yakin Khandak, lokacin da aka yi ma wanda ya zamanto ya ba da shawara akan haka, da wasu maluman suke faɗa akan cewa a gina wannan ramin da sauransu don hana kafirai su shigo garin Madina, suka ce Salmanul Farisi ne, ko da masu maluman sun ce ba haka, amma wannan duk yana nuna mana cewa bayan musuluntansu mutane ne wanda suka zamanto suka ba da kawunansu, suka ba da jikunkunansu da jininsu da dukiyoyinsu da komai, wanda ya zamanto shi dalilin musuluntarsa ma kamar yadda muka ji daga bautan wuta zuwa addinin Nasara, kuma bayan haka yana biye-biye da addinai kala-kala har sai da ya zo ya fada ma addinin musulunci, ba don komai ba sai don neman gaskiya da kuma neman tsira a ranar tashin kiyama. Domin shi karan kanshi ya san cewa wannan bautan da suke na wuta, ya san cewa ba bauta ne na gaskiya ba. Wannan bautan da suke na wuta ya san cewa lalle bautan nan ba shi ne daidai ba. Kuma bautan nan da ake yi na Nasara, lokacin da ya ga alamun wannan shugaba na Nasara yana ha'inci da zalunci, ya gane cewa lalle ana zalunci a cikin wannan abu. Saboda haka wannan addini ya gane cewa lalle akwai matsala a cikin shi. Saboda haka sai da Allah subhanahu wataala kuma ya shiryo shi daga wa'annan addini har zai zo shiga cikin musulunci, ya musulunta kuma addinin shi ya kyautatu, musuluncin sa ya kyautatu kuma ya yi ma addinin musuluncin hidima sosai. Wannan shine takaitaccen tarihi na wannan bawan Allah Salmanul Farisi, yadda ya shiga musulunci, wanda kuma irin hidindimun da ya yi ma addinin musulunci, wanda lokaci ba zai ba mu dama da za mu yi bayani irin wasu hidindimun da ya yi ma addinin musulunci kafin ya rasu. Amma nan za mu dakata saboda bayani kawai yadda ya musulunta, yadda kuma shari'a ya jawo shi daga wasu addinai har zuwa addinin musulunci. Wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala abubuwan da muka fada daidai ya ba mu ladan shi, kuma ya ba mu iko yin koyi da sahabbai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kuma ba mu iko yin koyi da ɗabi'u na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake koya masa sahabban shi a ko da yaushe. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara haɗa mu a cikin wasu darussa na gaba da za mu yi bayani akan wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kurakuran da muka yi Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, abubuwan da muka fada daidai Allah ya ba mu ladan shi da mu ku baki daya. Anan za mu dakata, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.